Kome ka gani Buhariya, kome ka gani Buhariya, yanayi ne nan Buhariya, canji ne nan Buhariya, yunwa ce nan Buhariya, tsanani ne nan Buhariya, mu dai canji ba ma so Buhariya sai mun canja Buhariya, mu dai Buhariya sai mun canja Buhariya. Yara na yunwa Buhariya, manya na kuka. Kai! Stop! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle bawan Allah ne yana jin garin nan. Bari in je in ji me yake faruwa. Dan ma me yake faruwa ne? A'a ba. Ka san me zai faru? Haɗa kayana zan ranka ta kaf in yi kudin nan can ne ba su da iska sosai. Ai kwanda ma kai zaman ka anan yafi. Kai ba ma da in zauna a arewa. Ai ko na saman arewa sun isa su kawo coronavirus ba iya corona ba ma. Wallahi baba. Can kudin bacen ne fa matattaran corona ba. Amma ka ban mamaki. To ai ka san wani abu? Sai ga faɗa. To ai gwara su can iya zallar corona ce. Mu ku anan ga corona ta cuta ga corona ta sama. To da me zaka ji? To baba an tambaye ka. Wai to yanzu a talakan Najeriya to da coronavirus din zai ji ko kuma a'a da yunwa cikinsa zai ji ko kuma a'a da biyan ɗan ta'adda suna yayyanka mutane har gida zai ji sai a je local government guda a destroying ɗinta ba abin da zai faru. Wa nake gani can ne kamar mana Shi ne bari in je. Ai baba ka da kawai kai da konka a nan ya kuma. Na rantse da Allah sai ta fa kai ma wanda ka da kawai kai da konka. Wato mutumi na so kaje ka ce kawai mu ci gaba da ɗaukar kayan nan kawai a kamar na ɗaukar kayan nan sai ta fi ma amma ka ce ka tafi kudu matattarar corona. dan mama ya kai to ya kara mai kamar jakin sarauki. amma baba gaskiya wannan yaran masu ike icije ka. Karbi da shi ɗan renin hankali ne. Ko ba ku da labarin Buhari zai zo Kano? Makarecin banza makarecin gobe. Wai ba ku yadda ba? Lallata. In ba ka ban da maroba ya gudu. Ni abin da ifi birge na anan shine wurin daka kawo roba ya gotuwawa. Kuma ka san me ifi ban mamaki. Wai ainihin murari fesa ne ya tabbatar wai akwai ya gwajin kawai bubin da ya cire. Ni ma yake iya a ji magana tare ɗau. Ko kana nufin baka taɓa sa mic ba dai kenan? Ai ban taɓa ba wannan ne karo da Allah ya god. Allah ya gwada. To yanzu ya god me zaki ci? An riga an shanye ki. Ni ne yanzu gana ana. Kar uban nan ne. I'm sorry abokina ka sa ni wahala, ka sa ni a rana gashi zufa nake yi. Ko da abokanai za su dinga mini kallon wani shashasha. Na ɗauki yadda na baka saboda